Momi Gombe ya aka yi ne? Na kina kallo na me yake faruwa ne? Ni? Yaushe na ce ina son ki? Ok, na tuna. To amma lokacin da na zo na ce ina son ki, menene kika ce mu? Ƙarya kike. Lokacin da na zo na ce ina son ki, cewa kika yi ba kya so na. Saboda ban da kuɗi, ban da mota, ban da kaza, ban da kaza. To amma yanzu menene dalilin da yasa kike so na? A'a, ki faɗi gaskiya dai. Saboda yanzu Allah ya bani dukiya ko? To bari ki ji in gaya miki. Ni yanzu bana son ki. Kar ka guje ni a wannan lokacin. Kar na guje ki. Kin tuna lokacin da na zo na ce ina son ki? Wani irin magana ne biki gaya min ba? Wai kai wani irin maye ne? Na ce ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka. Dan Allah ka rabu da ni, ba na son ka. Babban abin da yafi bani haushi ma. Lokacin da na zo na ce ina son ki. Cewa kika yi. Baka da kuɗi, baka da mota, baka da waya, haka zan so ka? To ni ma yanzu bana son ki, bana ƙaunar ki. Ko kina da jani akan magan da na faɗa?